zan sake in zagi annabin ku wallahi ba zan daina ba. Na fara zan yi video kusan 500 na zagin annabi wallahi video kusan 100. Na ga kiranka na zo ina wani call ne shi yasa ban doka ba, ya hankuri. Na san kana kira na game da video da ka gani ne. Gaskiya na yi video din nan ma cikin haushi ne saboda ka ga matan nan da jeta ya zage yaron da. Don saboda jeta ne yasa na yi video din. Matan kaman kanuwa na ne. To mutum na kuka muna cikin wahala. An kashe yaro ka fita kana zagi, ba abin da ya bata mun rai kenan. Kai ka sa abin da jeta irin mutuncin da yake ma addinin Kirista. To shi yasa na yi video din nan. Ba wai na yi shi saboda wani abu bane. To na yi shi saboda shi ma jeta ya ji zafin abin da ya yi. Ka gane shi yasa na gama kira ne, shi yasa na kira ka na gama ka ɗauka ba, na ce to bari in tura ba wannan sako. Ka yi hankuri, kai kama aboki ne a wajena. Na san video ya bata maka rai. Ka yi hankuri, amma jetan ku ja mai kunni. Na gode. Ba ka zama cikakken musulmi har sai ka so annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fiye da kanka. Ba ka zama cikakken musulmi sai ka so annabi Muhammad fiye da uwar da ta haife ka, fiye da uban da ya haife ka, fiye da mulkinka in kai mai mulki ne, fiye da dukiyoyinka da 'ya'yanka da lafiyarka da rayuwa, duk abin da kuka sani a duniya. Yan uwa Kiristoci ya kamata ku san mun fi son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan wannan abu. Shi yasa aya a cikin surar Tauba ta 24 Allah ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktarabtumuha wa tijaratan takshawna kasada wa masakin tarna ahabba ilaykum Allah ya ce min Allah wa rasuli, ya Allah ya ce wa jihadin fi sabili, Allah ya ce fatarabbasu hatta ati Allah bi amri. Wannan aya mai sanda Allah ya kira da ƴaƴa da uba da mata da duk wani abu da zai na duniya. Allah ya ce in kun fi son wannan akan Allah da manzon shi fatarabbasu ku je hatta ati Allah bi amri, har Allah ya zo da al'amarin shi gare ku. Saboda haka babu wani musulmi a duniya wanda zai zama cikakken musulmi ya so annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da duk wani abin da kuka sani a duniya. Wannan shine aqidar duk wani musulmi da kuka sani a duniya. Duk wani musulmi wannan shine aqidar shi, shine fahimtar shi. Mun bi son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da rayuwar mu. Shi yasa muka zabi mu mutu akan kare martaban shi da darajar shi da mutuncin shi. Wannan bawan Allah kuna ji jiya da daddare wannan voice din, jiya da daddare turo wannan voice din. A cikin dalilan da yake bayarwa na zagin annabi Muhammad, ya ce wai kanuwarsa ɗan kanuwarsa ne ya mutu. Ya Aminu Jeta ya yi bidiyo ya zagi yaron. Wai ya zagi annabi Muhammad saboda Aminu Jeta ne ya jawo shi, ku ji wani jahilci da wani dabbanci. Amma yana sa muku wani bidiyo wanda bai fi sakon 8 ba, wanda wannan bidiyon ne ya ƙaryata wannan voice din, dan yayi voice din nan jiya da daddare. Shi kuma wannan bidiyo yanzu da yin shi ya kai wata 4. Wata 4 da ya wuce ya ce ya zagi annabi Muhammadu fiye da sau 500. Ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ya zage shi sau ɗaya kacal bai kai 500 bai ga duk musulmin duniya sun yi ta akan shi, ana ta neman shi a kashe shi. He sha ruwan jikin shi. Kun ji yanzu yake fakewa da Aminu Jeta. Abin da ya zana maganan da yawa daga cikin uwa musulmai zaka ji suna cewa wai in bera da sana da wari ai Aminu Jeta. Lokacin da lokacin jiya da dare tura Aminu Jeta wannan voice din, Aminu Jeta ya kira ni a waya. Ya ce ya rantse da Allah matan nan kwata-kwata ba ta san wannan ba, bai san ta ba, ƙarya yake ya fake da ita ne. Nevertheless, mu ɗauka ma ƙanuwar shi ne ya santa. Idan Aminu Jeta ya zagi ɗan ƙanuwar ka wacce ta mutu, me ya kawo ka zagi annabi Muhammad? Kai yanzu tsabar ɗan mahaukaciya ne kai. In ba nonon mahaukaciya ka sha ba, Aminu Jeta ya zage ka ce ka zagi annabi dan Aminu Jeta ya ji haushi. Annabin Aminu Jeta ne shi kadai. Annabin musulman duk duniya ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk mutanen duniya fa su suka yi imani da annabi Muhammadu. Sannan ya gaba ga baki annabi Muhammadu saboda Aminu Jeta ya baki dan kanuwarka. Nonon uwarka mahaukaciya ce, nonon mahaukaciya ka sha mahaukaciya ce ta yaye ka. Yanzu da gaba ya Aminu Jeta, yanzu da musulman duniya kake faɗa. Duk musulman duniya yanzu da su kake faɗa. Saboda haka wallahi tallahi ina gargadi yan uwan mu Kristoti.
mu yi abin da zai wanzar da zaman lafiya. Mu musulmai ba za mu taɓa tolerating zagin annabi Muhammad ba, mu na sha faɗa. Ba mu ce dole ka yadda da annabi Muhammadu ba. Addinin mu ya hana mu zagi addinin ku. Wala subul lazina yad'una min duni la. I've been quoting this verse in almost 3 or 4 of my videos to prove that we as Muslims we are prevented to insult your own religion. La ikraha fi din, there is no compulsion in the religion of Islam. No one can force you to accept Prophet Muhammad as a true prophet of Allah by force. It is against the teaching of Islam. We don't do that as Muslims. Ba mu ce dole ku yarda da annabi Muhammad ba, kana da daman ka iya yarda da shi. Annabi Muhammadu ma da yake raye akwai kiristocin da ba su yarda da shi ba, bai musu komai ba, bai ce a musu komai ba. Kai bari in gaya muku wata magana. Annabi Muhammad yayi zaman lafiya da kiristoci. A tarihin annabi Muhammadu ba bai taba yaki da kiristoci ba, bai taba yaki da kiristoci. Ya zauna da kiristoci, da kiristocin Bani Najran. Ko lokacin da aka kuntata masa da sahabbansa a Makka, shi ya umurci sahabban shi su yi hijira zuwa Habasha. Sarkin Habasha kirista ne, saboda adalci shi kuma ya karbe su. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi zaman lafiya da kiristoti. Me yasa mu a yanzu ba za mu yi zaman lafiya da kiristoti ba? Saboda haka wallahi wannan sako ne zuwa ga duk wani musulmi. Dan na ga da ƴan uwa kiristoti, idan musulmi ya maka abu ka kare akan shi, kar ku yadda ku saka addini ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sannan kuma ƴan uwa musulmai, ku mai da hankalinku. Ku mai da hankalinku. Dan na ga da yawa akwai yanzu daga cikin kiristoti za ka suna sharing wani bidiyo na Dr. Hayatu da mubarak rigar musulunci, sun ce kaza. Tun lokacin mun yi bidiyo mun barranta kanmu tare da su, ba ma tare da abin da suka yi, kwata-kwata ba ma tare da abin da suka yi. Saboda haka wannan jahilci ne, abu ya haɗa ka da wani personally. Yanzu shi wannan da Aminu Jeta ka zaga akwai ruwanmu da kai. Mutane ne suke kafe Aminu Jeta su ɗuɗɗura mana ashir, ina ruwanmu da shi. Waye Aminu Jeta? Who is Aminu Jeta? Waye Aminu Jeta? Idan da Aminu Jeta ka zaga akwai ruwanmu da kai. Saboda haka idan wani musulmi ya maka abu ka mishi, idan wani kirista ya maka abu ka mishi, kar ku saka addini. Wannan shi ne abin da zai samar da zaman lafiya. Daga ƙarshe wani Kabiru mai saje, kai kuma ke mai saje za ka iya zama munafiki a addini. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kai you may end up be an original hypocrite. Kai za ka zama cikakken munafiki. Dan na ga bidiyon ka kana cewa in bera da sata, daddawa da wari, Aminu Jeta ya ta ina Aminu Jeta aka zagi annabi, ta ina how? Addinin su Aminu Jeta ya zaga? Dan Aminu Jeta ya zagi abin da saboda haka kai abin da na fahimci wannan Kabiru mai sajen, kullum abin da zaka dadada wa kiristoci shi kake. In ba haka ba, ya za mutum ya zagi annabi Muhammadu, kai ka zo har kana mar uzuri da wai Aminu Jeta ya zagi yar shi. In Aminu Jeta ya zagi yar shi, ya zagi annabi Muhammadu. Shi ba ku wannan contest creator, kuna yin abubuwan ku na ku daina shiga abin da ya shafi addini. Billahi kaga nu jahilcinka yana so ya sa ka zo kai wani babban sa, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, haka Qur'ani ya faɗa. Ku daina magana kan abin da za ku yi, ba ku da ilimi akai. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamu. In baka da ilimin abu ka daina magana akai, za ka zama